اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A matsayina na ɗan wannan gida da kuma wannan nauyi da babanmu Alhaji Husaini ya ɗora min na yi bayani na yi jawabi a madadin halifa na yi ma jama'a godiya. Wannan gida namu Alhaji Baba Bakin Salati da 'ya'yansa da jikokinsa da matansa da jikokinsa gaba ɗaya, wannan godiya na tattaro ta da mutanenmu wanda suke kullum dare da rana suke ba da gudunmawa a wannan masallaci. To Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka da alheri. Kuma halifa nauyi da ya ɗauka wannan tafiya da ya ɗora mu a kai, to muna roƙon Allah kar Allah ya kawo abin da zai gajiyar da shi. Muna roƙon Allah kar Allah ya kawo abin da zai gajiyar da shi. Shi kuma Shehu Malam Musa, to alhamdulillah dama abin da aka san gidan namu kenan. Kana jin gidan Maulan Shehu Dahiru, to kar ma ka ambaci komai alkur'ani ne. To saboda haka duk inda kuka gan mu, ko kuka ga 'ya'yan shehu, ko kuka ga almajirin shehu, ko kuka ga gidan shehunanmu, to kar ku raba ɗayan biyu alkur'ani ne. Balle mu wannan gidan namu ma kana ambatan zaka ce bakin salati, kaga ba wani ƙarin bayani. Bakin salati kuma duk duniya inda ka je, in ka ce kawai makurdi sai a ce ma daga gidan bakin salati ka fito. To alhamdulillahi wannan godiya da na tashi na yi a madadin halifa da ainihin babanmu ya sa ni na yi, to Allah ya tabbatar da alheri. Waɗannan mutane da suke taimakawa dare da rana, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Halifa kuma Allah ya buɗo mana hanyoyi wanda yake a kowane lokaci duk wani alheri da ya gani zai kawo mana nan, Allah ya bashi iko ya ƙara buɗo mana waɗansu alherori. Yanzu ma akwai wani alherin da yake zuwa nan gaba kaɗan, shine ma'assasa ta Maulan Shehu Dahiru Bauchi za ta assasu a wannan makarantar. To kaga alheri na ɗaya ya zo, ga wani kuma yana bi masa a baya. Saboda haka muna daɗa godiya, kar in cinye lokacin da yi godiyan dan ban san ma ni yanda zan yi ta ba. To Allah dai saka da alheri, kar zo shanye lokacin gaba daya. Allah kuma ya ƙara jaddada ma babanmu shehunmu Alhaji Baba Bakin Salati da halifofinsa Shehu Alhaji Aminu Bakin Salati da kuma Shehu Alhaji Siraju Bakin Salati. Wa'annan sun riga mu, to halifa kuma yanzu ya ɗauko wata sabuwar tafiya. In ba ka yi ba ni guri, halifa ya ce in ba ku yi ku ba mu guri, in ba ku yi ku ba mu guri. Da maulidi da tafsiri da wani abu duka halifa yanzu ya ce to ku zo mu tafi, wanda yake ba zai iya ba to ya yi bakin a gefen hanya. To saboda haka ɗan uwa, don Allah abinda nake roƙo bisa ga yawun halifa, ina roƙo mu haɗa kanmu. Yanzu halifa ya kawo mana wayannan bayan Allah na, ba a shawarce ka ba a yi komai ba a yanzu ka zo ka zauna ka ji tafsiri yanda shehu yake yi, ka ga gashi zahiri a gaban ka yau. Carbin nan dai da ake rikewa, ka san shehu in ya fito carbin kawai zai rike. Wani lokaci aka ce ai karatun yana jikin tafsiri sai ya ajiye tafsirin, sai ya ajiye carbin. To saboda haka ka zo in kana jin da baka samu shehu ba, to gashi nan ku zo ku gani. Duk inda kake bukata a Qur'ani, ko abin da kake so a fassara ma, ko hadisi ko mandubi ko sarihi, duk wani irin abin da za a kawo ma ga su nan a gaban ka za su kawo. To wannan falala da Allah ya kawo mana ta hanyar halifa, me za mu ce? Alika fadlillahi yuti man sha, wallahi zul fadlil azim. Kuma dan Allah mu kashe komai, mu bar komai, duk abin da ka sani ka ajiye. In aka zo gurin alheri kawai ka kai, karka ina da shawaran ka na me alheri kan ya riga ya zo. Makurdi gaba ɗayan mu ya kamata a ce yau duk makurdi muna nan gurin.
duk makurda ce muna nan gurin saboda menene abin da kake nema ne, abin da kake zuwa ne ka biya kuɗin moto, yau gashi an ɗauko maka shi a gabanka an kawo. Saboda haka dan Allah dan annabi mu haɗa kanmu duk abin da ka gani ka bayar wallahi ka ba maulan mu Shehu Dahiru ne. Duk abin da kaga kayi anan wallahi ka ba maulan mu Shehu Dahiru ne. In kuma ka ba maulan mu Shehu Dahiru to ka san ya je gurin Shehu Ibrahim. In kuma ka ba Shehu Ibrahim ka san ya je gurin Shehu Tijani. In ka ba Shehu Tijani ka san yana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walimla wa izzul abdi izzu maliki, ai shine nan din ai. Kar ka ga wai Shehu Musa ne a gaban ka ba, kalli waye yake gaban ka din. Saboda haka dan Allah mu kula, mu kalli halifa da kansa. Yanzu da bakin salati to gashi nan muna zaune tare da shi. Kai za ka ce wai annabi ya yi wafati wa fikum rasulu. To saboda haka mu muna tare da iyayenmu da kakanninmu da duk wani abin da muke nema, don Allah da nan mu ƙara haɗa kanmu. Don wani ya je ya rungumo mana alheri ya kawo mana makurda, karka ce ai su wani ne suka kawo. Kai ba alheri kake so ba? Duk wanda ya kawo alheri je ka gurin, karka ɗauka kai wance ne yan wance ne yan abin da aka ce maka ka zo ka ji alqur'ani, ka zo ka ji maulan mu Shehu Dahiru, ka zo ka ji Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yan uwa, ni ma na ce zan dan tsagaita da wannan jawabin na, ni ma zan cike lokacin, amma bari dan tsaya daga nan. Masu kaman bayan halifa akwai su Shehu Mahadi, akwai Shehu Tijani da su baba da dai sauran 'ya'yan, ga kuma Shehu Sagir a nan gaba ɗaya 'ya'yan Alhaji Bakin Salati, ga kuma babanmu ɗungurungun shine mai kan jirgin Alhaji Husaini Bakin Salati. Saboda haka dan Allah muna roƙon Shehu kafin ya tafi ma waɗannan al'ummar, waɗannan mutanen gidan nan kasatan Shehu Musa, kasatan gidan nan a sa su addu'a, wannan ta daban. To mu kuma almajirai sai mu biyo baya cikin addu'a. Allah kuma isa ka da alheri. Mun gode. An Tijani. Ya Rasulullah. Shehu Musa duk da mutane abu sai sun je sun ɗibi roman fadar ranar Maulan Shehu Dahiru ranar Juma'a, yanzu kuma sun sake biyu sun ce ba za su iya haƙuri a amsa ba. A cikin daren nan da su ake wannan karatu suna nan anan, kuma sun ce in za a yi addu'a da Allah a sa su a cikin addu'a, suna buƙatar addu'a Allah mai da su gidansu lafiya, su ma Allah ya sa abin da suka ji Allah ya sa su amfana da shi. To sakon da yake nan dai a takaice mu ma duk baki da in Allah ya kai mu muna bayan ka duk za mu koma, Allah ya sauke mu lafiya, Allah ya sa mu amfana duk abubuwan da muka ji da alfaharin sallallahu alaihi wasallama. Tafaddal ya Maulana. Alhamdulillah, gode wa Allah, Allah ya saka muku da alheri. Wannan alheri